abun yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Ya rabu mai yawa halittu gaba daya, ka nufe ni in yi aikin nan kar na gajiya, don ba ni kyalayin kaunar da gaskiya, sai na fito da shi kana in yi mai yabo. Kuma kaga kai nake roƙo kai salatuka, tsira hada da yarda gunda mai maka, a haransa har sahabbai a sa da su duka, a saboda ma iyayensa sun ƙure yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Yana na Fadima ke ce a samun gaba, tsokar jikin da hani ba za na barki ba, mai sa da girma ummu abiha shugaba, Allah da kansa ma na jiku yake yabo. Maula ya shehu Tijjani daga Fadima, jiyali da baba Barhama ku bani gun zama, na gaida mai yarwa shehi Abul Futuhi ma, har da Sheikh Sukairaju da yayi Yusuf mai yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Sannun ka mai gidana nai sallama ga kai, assalamu alaika mai girma gunmu baya kai, shigo na rayuwa aini zuwar mu sai da kai, Mahamudu mai cikakken asali abun yabo. Shi da shugaba bai kala da kaunu ba, girmansa ya wuce ai zance mu je gaba, komai yake a tare da shi da shugaba, matsayin abun fato ya fi sani sai dai yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Tafiyarsa lafiya har tsayuwarsa shugaba, rayuwarsa ya yi sabbai saba wa rabbu ba, ba dan da shi da haba ba mu sanya muke ba, sanadinsa ne ko Allah rahamarsa ya zubo. Annabi ne abun yabo ai ladabi a gaida shi, mai tarin nutsuwa kuma wannan da bai fushi, al'aminu ne kwarai annabi ai baya shi, mai tafin baiwa dole mu dinga ma yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Annabi ya wadaci kowa har ma da rabbana, babu mai shiga wuta sai mai kin habibuna, dan shi akai hakan mai girma a ko'ina, in an tashi a can shi ne ai zai rabo. Shi da ayuban matsayi ne a ko'ina, daga an ambaci sunan shi a yana biyuna, ladabi ake a roƙi salatin habibuna, labbaika ya abu alƙasim wa zainaba. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Komai idan kayo masa kayi wa rabbu ne, komin kyansa da muninsa wallahi haka ne, kowa ya kama annabi ya kama rabbu ne, tafiyar mu ta yi kyau da haka wai muke yabo. Waye abun yabon duniya gaba daya, kai har da ma kiyama bai da kishiya, asalin yabo Allah ke masa babu waiwaya, alhamdu ba zan ki godiya ga rabbu ba. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. Annabi nan shi ne abun yabo ga shehu ne, ba ƙari babu ragi kauna suke ta mai, haka zalika hanya ɗaya nasa suke kai, auliya'u gaba ɗaya mai bin su ba zai bata ba. Mai son annabi to tilas sai hada da su, aikin da suke yi lallai ko baya su, burin da suke yi kaunar da hayar da su, shi yasa ake ta yin maulidi da ma yabo. Annabi ne, annabi ne, annabi ne abun yabo. A halin gidan ma'aiki tuba nake ga ku, ba a san ku ba shi yasa wasu ke ta barin ku, amma akwai
akwai lokacin da za su san da ku, ranar da babu girma sai ku kuke rabo. Annabi sanadin gai maka baiti a zahiri, kuma ko a baɗini